Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sannunmu da sake saduwa da ku a yau a cikin wannan bidiyon namu. Yau a cikin wannan bidiyon zamu nuna yadda za ka haɗa kalan wannan hoto na YouTube account kenan. To kalan wannan hoto haɗa shi kana buƙatar hanya guda biyu. Akwai application na Bing AI, akwai kuma website ɗinsu. Kowanne in ka ga dama kana yin amfani da shi, amma na website ya fi sauƙi. To mu shiga cikin bidiyon. Abu na farko da za ka yi, za ka ɗauko wayarka ne ka shiga wani application ɗin Bing. In ka shige shi kamar haka, sai ka jira zai buɗe maka. To bayan ya buɗe ya kawo ka wani fuskar, abu na farko da za ka yi, a hannunka na dama za ka ga inda aka rubuta apps a jerin nan guda biyar. To na farkon nan inda aka rubuta app, ka danna shi kamar haka, sai ka jira shi ma zai buɗe maka. To in ya kawo ka wani fuskar, bari ya buɗe da kyau mu gani. To bayan ya buɗe kamar haka, a nan ƙasa akwai inda za ku ga inda aka rubuta images creator. To ku danna kan shi, kana danna kan shi, shi ma ka jira zai buɗe maka. To bayan ya gama buɗewa zai kawo ka wani fuskar. To kowane kalan abu wanda kake so ka rubuta mishi, imma da Hausa ko da Hausa za ka rubuta mishi daidai yadda ba zai rikice ba. Dan saboda AI abu ne mai wuyan sha'ani, dole sai ka san yadda ake amfani da shi tukunnan. Zai baka abubuwan da kake so. Idan kuma wannan hoton da ni na generating kake so, zan ajiye muku rubutun da za ku yi amfani da shi a ƙasan bidiyon nan. Za ku je ku da kofin shi, ku je ku yi amfani da shi. To bari mu dai gashi mun riga mun saka rubutun da muke so mu saka, kuma bari mun taɓa create, zai bamu hotuna guda biyar kenan. To kun gani kamar yadda hoton ya kasance. Bari ma mu buɗe mu shiga ku gani ya hoton ya kasance. To matsalar ne su ne, idan har kai network ɗinka bai da matsala, ba zai rike ka kamar haka ba. To kun ga hoton ya burge ni sosai gaskiya, kam ni dai ya burge ni. Ban san masu kallon ya saka wannan hoton ba. To downloading yin wannan hoton kuma a nan gefen ka na dama, shi ma za ka ga inda ka sa dugo guda uku, kana danna kan shi zai kawo maka zaɓi guda biyu. Kawai sai ka danna zaɓin farko inda ka saka download kamar haka, kana dannawa zai sabke maka a wayarka. To yan uwa, kar ku manta, idan har wannan bidiyon ya burge ku, dan Allah kar ku manta ku danna mu subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan ku yi mana liking da commenting. Mun gode.